ta ijan babban rashi ga shugaba Trump na Amurka da Amurka gaba daya. Senator Lindsey Graham ya mutu. Senator Lindsey Graham ɗan shekara 71, sanata ne wanda shine na farko wanda duk ya fi sanatocin Amurka goyon bayan kashe al'umman Gaza, goyon bayan kashe al'umman Lebanon, goyon bayan kashe al'umman Syria, goyon bayan kai ma Iran hari. Ya mutu. Wato gwamnatin Amurka ta sanar da mutuwar Senator Lindsey Graham, wanda suka ce mutuwa ne ya zo mai na farat ɗaya, sanatan da ke wakiltar arewacin Carolina a majalisar dattawa na Amurka. Duk duniya an san Senator Lindsey Graham, wanda shine na gaba-gaba a wurin goyon bayan Isra'ila da nuna duk abin da Netanyahu ya yi da shugaba Trump na Amurka sun yi daidai. Senator Lindsey Graham yana daga cikin sanatoci na gaba-gaba masu kurarin ana kashe Kristoci a Najeriya, wanda yake kiran a dakatar da shari'ar musulunci a Najeriya, a dakatar da duk wani harkoki na addinin musulunci a Najeriya. Senator Lindsey Graham shine sanatan da ya nuna goyon bayan mamaye kasar Afghanistan, ya goyi bayan mamaye kasar Iraki, kuma har ma yake kira ga barazana da ƙasan Saudi Arabia da ƙasan Qatar da kiraye-kirayen Isra'ila ta mamaye wa'innan ƙasashen gaba ɗaya. Senator Lindsey Graham wani shahararren mutum ne a jam'iyyar Republican na Amurka, mai faɗa a ji mai ƙarfin gaske. Allah ya ɗauran shi, yau ya haɗu da mahaliccin shi, zai je ya ga abin da ya shuka ma al'ummar musulmi a duniya. Ku je Play Store ku sauke manhajin mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauki, data mai daɗin amfani. Mutuwar Senator Lindsey Graham zai ƙara firgita. Allahu akbar kabiran, Allah mai girma. Wato duk wani musulmi ya ce alhamdulillahi, wannan bidiyon namu ne ni sharing din shi ga ƴan uwanmu musulmi, kowa da kowa ya gani. Allahu akbar kabiran. Wato a halin yanzu ƙasan Iran ta fitar da sanarwar cewa ƙasar Amerika tana ta binta a gindi akan dan Allah dan Annabi su samu su zo a zauna a ci gaba da tattauna maganar sulhu, saboda sun fuskanci cewa duk lokacin da suka tunkari Iran balbalin wuta kawai suke tunkara, ba wani sauki game da abin da kowane shirin su sai su ga shirin da Iran ta yi ya ninka wanda suka yi. Duk sanda suka je suka dawo da wani shiri sai su ga nasu wasa ne. Allahu akbar kabiran. Gashi yanzu suna ta neman yadda za a yi a zo a zauna sulhu. Amerika kuma ta ce idan ba Iran wato ita Iran ta ce idan Amerika bata fito ta karɓa faduwa ba, publicly ta yadda cewa ta faɗi ba, to ita idan za a ci gaba da yakin nan har abada, har sai wanda aka tumburin musashi duniya ta gama ganin shi a ƙasa tukunna sai ya dai karɓi faduwa. Allahu akbar kabiran. Wato ko duk wanda Allah yake taimakawa ya riga ya gama zama gwarzo, ya gama zama. Allahu akbar. Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah kuma ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Ko kun san me yasa shugaba Trump ya ƙara shiga zazzafan yaƙi da ƙasar Iran daidai lokacin da ake yunkurin binne Ayatollah Ali Al-Khamenei? Ku biyo ni ku ji wannan labarin. Shugaba Trump ya shiga ne saboda tsabagen bakin ciki da kuma hasada. Dalilin da yasa na ce haka shine irin yadda 'yan ƙasar Iran suka fito suna kuka, suna jajantawa, suna nuna alhini da ƙaunar da suke mawa tsohon shugaban addinin ƙasar wato Ayatollah Ali Al-Khamenei, wanda ƙasar Isra'ila haɗi da ƙasar Amurka suka haɗe suka kai masa harin da ya yi sanadiyar mutuwarsa. Shine fa shugaba Trump har ya fito yake maganan cewa ta yaya dama mutanen ƙasar nan suna son wannan shugaban nasu Ayatollah Ali Al-Khamenei, menene ya dinga maganganu, ya ce ai yana tunanin ma za a iya biyan mutane su yi kuka da makamantan haka. Wato dai hasadar shi ta fito karara a fili, abin da ya sa ya san yanda ya yi sai da aka takalo yakin nan ya dawo sabo fil. Har wasu ma suna zargin cewa shugaba Trump akwai yiwuwar ya sa a kai muwa wannan jirgin da aka dauko gawar Ayatollah Ali Al-Khamenei daga ƙasar Iraki zuwa ƙasar Iran, a kai ma jirgin hari. To amma dai an samu an birne shi a jiya kuma ba tare da wani matsala ba. Ku yi likin, ku yi following page ina Muhammad Awal Aboki. In akwai sabon labari zan kawo muku. Na gode.